ci abincin nan. Allah shi ne abin godiya. Alhamdulillahi ka yi karatu kuma duk abin da nake buri ka yi ka gama lafiya ka gama. Na ɗau nauyinka kuma ka yi abin da na ce na gode maka ƙwarai, Allah ya ma albarka. Amin ya Allah, amin. Amma abba ni ina ganin ai inda wanda ya kamata ya godiya to ni ne. Duba ga yadda tun ina karami kake ta ɗawainiya da ni, biyan kuɗin makaranta, ciyar da ni, tufatar da ni, so har ka zo matakin karatu gashi yanzu na kammala. Ina ganin ai ni ya kamata in godiya. Na gode, Allah saka da alheri. Sai dai mu cewa Allah mun gode masa baki ɗaya. Yanzu ina ganin kuma burina bai wuce ka yi aiki a kamfanina ba, ka riƙe abubuwa, ko ba gaskiya ba. Idan haka zan yi magana da staff department a duba a ga vacant dan a ɗauke ka aiki ko? Masha Allah. Amma abba magana kamfanin ina fatan dika tana da mun wani babban ofis na daban wanda tunda kaga accounting and international business na karanta. Office kuma ai za ka fara ne from the scratch, daga can ƙasa sannan sai ka yi sama don ka koyi rayuwa. Yanzu dai ka yi karatu to kuma za ka shiga rayuwa, wato koyan zama da karatu. Ka gane? Yanzu ina ganin department da ya kamata ka fara zuwa shine na cleaners. Ka koyi yadda ake yi, ka san ƙaramin albashi, ka san yadda za ka yi manajin ƙaramin albashi, daga nan kuma haka zo ka zama. Amma abba na yi karatu da babban kwali na a ce na bige da cleaning. Karatu kayi na littafi, yanzu ka zo ka koyi haƙiƙanin rayuwa, wata ran kai za ka riƙe kamfanin. An gane? Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa